rasa ta yaya zana kalle ka da idaniya. Kamun uzuri na yi laifiya rashin sani, na san ana barin wani halaka don kunya. Na yi laifi abokina haka ya fi mani, na rasa ta yaya zana kalle ka da idaniya.
Wato Hajiya wani abokina ne sunansa Musa direba. Gayan ya iya tuki sosai kuma insha Allah na san idan na masa maganar ki ba zai ki ba insha Allah. Na gode Jamilu sosai kuma ina nan fa ina zuba ido. Ina sauraron ku. To Hajjaju insha Allah za mu zo ai nan ba da dadewa ba. Jamilu kenan. Dan samun nan baka mana saboda ina ma ji shiru in neme ka. Ka je in ji ka shiru. Hajjaji kenan na ga alama tunda na miki maganar wannan direban hankalinki ya ki kwanciya kawai sai kin ga har na kawo shi. Ai Jamilu abin ne sai an hada da direba. Wato Hajiya wani abokina ne sunansa Musa direba. Gayan ya iya tuki sosai kuma insha Allah na san idan na masa maganar ki ba zai ki ba insha Allah. Na gode Jamilu sosai kuma ina nan fa ina zuba ido. Ina sauraron ku. To Hajjaju insha Allah za mu zo ai nan ba da dadewa ba. Jamilu kenan. Dan samun nan baka mana saboda ina ma ji shiru in neme ka. Ka je in ji ka shiru. Hajjaji kenan na ga alama tunda na miki maganar wannan direban hankalinki ya ki kwanciya kawai sai kin ga har na kawo shi. Ai Jamilu abin ne sai an hada da direba. Hajjaju a inda direba ne Hajiya kamar da an riga an samu. Dan Allah Jamilu wala har ka sa ana ji sanyi a raina. Ai na yake to? Wani abokina ne ke dai kawai ki kwantar da hankalinki. Zan miki bayanin sa a hankali. Allah sarki Jamilu. To zauna barin kama ruwa ka sha. Okay. Sannan ku ba dai ku ji ciwo ba ko? A ba komai insha Allah yalla bai ina ganin ba komai ko. Allah bai wallahi cin zali ne kawai. Kar ku damu. Za mu mika shi yanzu ga 'yan sanda. Insha Allah za su dade a ciki. Jamilu kaga yanzu mun huta da muka je muka gama da 'yan sandan nan. Wallahi ku Hajiya. Kwarai kuwa. Wai da ma kai ka kira su ne? Wallahi ni na kira su IDSS Bello abokina ne ai. Kuma kin ga muna kusa da office din su ba ki ga wa kafa suka karaso ba? Allah sarki Jamilu. Na gode sosai. Ba komai wallahi. A ba komai a jaju. Ai wannan ba komai bane ba amma fa kin san menene? Ya kamata a ce kin samu driver wanda zai ke kai ki irin guraren nan saboda irin wayannan problems ne. Tunanin me kike ne haka? Ba komai. Insha Allah za a nemi direba. Na ce ko za ka samu min direba. Wannan ba damuwa bane insha Allah. To shikenan Jamilu. Ina sauraron ka. To ba damuwa mu je na raka ki gida ko? To amma sai mun biya mun dau motar tana can gareji. Okay, to shikenan mu karasa gurin motar take ko? To shikenan. Kin haukace ne Hajiya Binta? Yaya za a yi kamu da san ɗan ƙanƙanin yaro kamar ɗan cikinki? Dama an ce shi so makaho ne, babu ruwansa da yadda mutum yake. Allah na roƙe ka, ka fitar da ni daga cikin wannan ruɗanin.
To ka ji abin da yake tafe da ni malam. To na ji bayanin ki Hajiya. Kamar inda yake a cikin addinin musulunci, aure tsakanin mace babba bazawara da yaro saurayi wanda bai taba aure ba halak ne a cikin addinin musulunci. Sai dai Hausawa suna cewa ana barin halak dan kunya. Dan haka bai kamata ki auri wannan yaro ba, ya kamata ki je ki nemi daidai da ke ki aura. To amma malam da mutum ya je ya bi wata hanyar kuma fa. Ai ga dai an yi auren ko? Bai kamata mutum ya je ya shiga wata hanya ta daban ba. Amma aurenki da saurayi wanda bai taba aure ba, wannan zai jawo fitinu kuma zai jawo rashin salama. Ya kamata ki je ki nemi daidai da ke ki aura. Alhamdulillah babu laifi saurayi mai karamin shekaru ya auri matar da ta girme shi, domin an samu hasali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kika duba akwai ya aure na Khadija, kuma lokacin da ya aure na Khadija dama ita bazawara ya aure ta auri wani bawan Allah mai suna Halata ta fito, sannan manzon Allah ya ganta yana santa ya aure ta. Ita tana da shekara 40, sannan shi kuma yana da shekara 25. Kinga ta girme shi da shekara 15 kenan. Saboda haka babu laifi wannan auren in an yi shi, amma sai dai abin da za a duba a cikin suratul baqara, kada ku jefa hannayenku zuwa ga halaka. To amma wannan aure a shari'a halak ne, amma fa sai dai ku duba idan zai haddasa wani tashin hankali da damuwa a iya haƙura da shi, amma ba wai don addini ya hana ba. To wannan shine fatuwar da ya kamata ki amfani da ita. Allah ya sa wannan al'amari daga Allah ne, a nemi zaɓin Allah. Abin da ya fi alkhairi Allah ya tabbatar da shi, amma shari'a ba ta hana ba. To malam na gode, insha Allah malam zan duba na ga shawarwarin da ka bar na yi amfani da su. So ashe tamkar harbin kibiya yake shiga zuciya. Hajiya, wannan shine Musan da nake faɗa miki, abokina da zan kawo miki driver. Hajiya ina wuni? Lafiya kalau, ina gajiya. Ba gajiya a gida? Alhamdulillah ya aiki. Lafiya kalau. To masha Allah. Yawwa. To me kace sunan shi? Musa. Sannu Malam Musa. Malam Musa, ina fata dai abokinka ya maka a bayanin komai ko? Gaskiya ne ya min bayani. Kuma zan yi kokari insha Allah ni ma ta bangare na ba za a samu matsala ba. Kamar yadda muka yi bayani da shi. Insha Allah. To ba komai, zaka iya zuwa gobe ba ka fara aiki. Ok, to ba damu. A gobe Hajiya. To masha Allah, to yanzu bari to mu je gida sai ya kimtsa in ya so zuwa goben sai ya fito gaba daya. To ba komai, na gode sosai. Na gode sosai. Za mu ci Hajiya sai. So ashe tamkar harbin kibiya yake shiga zuciya. Mallake nata in yi samsam baya sassauci. Gafure hannu na daure karɓa dan na bar kunci. Ba zai ba Hajiya Binta, kawai ni kin da ki fita daga harkata, wallahi ni bana son ki. Jamilu ji ku kalle. Wallahi da gaske nake son ka, ina son ka Jamilu. Ba ni da niyyar cutar da kai. No, dan Allah dakata. Kawai ni bana son ki. Ana soyayya dole ne. Jamilu ni ce Hajiya Binta. Ka amince da ni. Duk abin da kake so zan maka. To kin ga Hajiya, ni ko me zaki bani? Bana son ki. Jamilu, ciwo ka kalle ni. Wallahi ina son ka. Zan iya bada rayuwata a kanka. Bana son ki. Wallahi wa ina ilaihi raji'un.